kana shugaba sai jama'a suka kawo irin wannan gare ka a matsayin dalilin shugabancin da kake yi na al'umma, kana bada kwangila, kana approval na kwangila, kana kula da ministry kaza, kana da ikon daukan ma'aikata, irin wannan ake magana. Idan wani ya kawo maka sai ka tarba, to shi ma shiga cikin corruption a musulunci. In mai dalili, saboda shi da ya kawo, akwai abun da yake nema, in ma na kwangila ko wani abu. To yau wani kwangilan zai yi abun da ya dace, kudin sa ba za a sake ba sai ya bada cin hanci. Shi ya yi aikin duk yadda ake bukata ba za a sake ba. Allah shi samu wani yana fiya. Me ke faruwa sai annabi tsira da aminci sabbada gare cewa wallahi la ya'khudhu ahadun minkum shay'an bi ghairi haqqihi illa laqiya Allah ta'ala yahmiluhu yawm al-qiyamah. Yace na rantsai da Allah babu ɗaya daga cikin ku da zai dauki wani abu ba tare da haƙƙin shari'a ba, face ya gamu da Allah gobe kiyama iya dauke da wannan abun a kansa. Yace la a'rifanna ahadun minkum laqiya Allah ta'ala yahmilu ba'iran lahu ru'a. A cikin ku duk wanda ya dauki raƙumi a matsayin sata, ko aka bashi raƙumi ta hanyar da bai halasa ba na corruption, yace zai dauko raƙumin ya zo gaba ga Allah ya tsaya a filin kiyama a kansa raƙumin na ru'a ru'a. Haka manzon Allah ya fada, tsira da aminci tabbata a gare shi. A Najeriya an taba samun ranar da trela 100 suka bata da taki har yau ba labari. Trela 100 da lodin su da direbobin da yaran motar har yau babu labari. Ko ɗayan ko kuna ne makafi guragu ka ba wake kuna 100 a ce sun bata ba samu kowa ba. Aw baqaratan laha quwar, insaniya ne zai zo gaba ga Allah da ita a kansa tana ƙara huwar. Aw shatan tan'ar tay'ar, in kuma akuya ce zai tana kuka me a kansa mutum zai dauko. In mota mutum ya sata kamar da ake satan mota, zai dauko ta zo gaba ga Allah a filin kiyama ya tsaya. In mota ne sai a sata a giya a tada ita sai ya dauko ta zo ya tsaya. Shine tana kukan ta kenan, ana inji yana caji a sata a giya sai ya zo tsaya gaba ga Allah da ita. Idan kace za ka ɗauki lissafin motocin da aka sata a masallacin Juma'a da mashina kadai na shekara ɗaya jihar Bauchi, sai ka sha mamaki. Ka je yanzu ka ɗauki kushoniya ka tsara, ka ce duk masallaci za ka je ka samu ƴan agaji report nawa kawo, na wane ya zo sallah an saci kekensa, wane ya zo sallah an saci mashinansa, wane ya zo sallah an saci motarsa. Ka zaga masallacai kamar 20 a garin Bauchi, ka ga abin mamaki. Wani bai shafe ka bane, shi yasa baka ji labari ba. Amma duk inda muke sallah na ka ji kesun ana kana labarin an sace wane mashin. Da takalmi wannan mai sauki ne. In takalmi ne ran da na sa sabon takalmi na je tafsir wata ramadana a garin nan ina zuwa da shi aka sace mini. Ban taba sa takalmi a gida na aka ce ya mun kyau ba duniya kamar wannan. Shi ne sa na farko a duniya. Kuna yi mai sauki ne. Shi wanda ya zo wata kila ya ga sa saboda kuma ya zo bin tafsiri kuma ya dauka daga da shi. ثم رفع يديه حتى روي أطرس ببطيه فقال اللهم هل بلغت اللهم هل بلغت اللهم هل بلغت سأل النبي إرادة أمين في سبتة أقريشة أجهن لا ينسى سما فارن أما تصيبا ينا من مريا هو يخذ ما صبو ديا تورا وانا أمباسا دا يازول دبو بياتي أمباشني با يكون يكربو زكا إذا هاي كوم كم يباك كيبا قوابان وانا دا سوكي با أمباسا دا أكسورا كبدا سوكي ba minista aka tura ka ba da sauki, amma ko a nan fa sai dai kai taka tsantsan. Akwai kyauta ta halal kuma akwai ta haramun. Abinda bai bayyana gare ka ba kamar shubuha ne, to hakura da shi shi alkhairi sai wanda kake da yake ne. Amma in dai dalilin abinda ka rike ne kuma ake biyan ka a kansa, kana da sanari kuma sai ka karbi wannan, to wannan kai sai haramun. In dai biyan ka ake a kansa, ko likita kake, na san likita mai kwatanta bin addini, aikin hajji kawai wani marar lafiyan sai ya kawo mar jarduwa ya buga waya aka kafa mar hujja da wannan hadisi din, yace shi ya taba jin hadisin naka ba zai karbi na duwan ba. Marar lafiyan yace ai na kawo maka ne, yace ai da ban san ka ba. Sai dalilin ne yace dalilin ka zo asibiti wurina, kuma asibitin da ka zo ina da albashi, zaka din na karbi wannan haramun na karwa. Inda a gida na duba ka fi ta billahi sai ka munke ta babu lafi bayan da sarari, amma a nan wurin aiki da ina da albashi a kai dardumin sallah ne haka ne mafi ji baya bukata. Hadisi na biyu, hadisin Muslim Allah ya gafarta masa, mashhurin hadisi.
da annabi sai yana da aminci tabbata a gare shi ya tambaye sahabbai atadruna man al-muflis kun san wane ne muflis al-muflis shine man laysa indahu fulus kun san wane ne matsiyaci suka ce al-muflis fina man la dirham lahu wa la mata suka ce matsiyaci a cikin mu shine wanda bai da dirhami kuma bai da kadara bai da kadara shine bai da kaman mashina ko motoci ko kaza kaza suka ce shine matsiyaci annabi tsira da aminci tabbata a garin yace ba shi bane innal muflis min ummati yace matsiyaci a cikin al'umma ta mu wannan magana da kyau mai ya'ti yawmal qiyama shine wanda zai zo gobe kiyama bi salatin yayi sallah dan Najeriya mun da kokarin sallah wa siyamin yayi azumi mun da kokarin azumi wa zakatin yayi zakka dan ma masu arziki suna kokari wasu wa hajjin yayi aikin hajji nan ma akwai kokari dan kuduru har kariya suke yi amma wa ya'ti sai bota wani bangare wa kadisha tama haza ya zagi wani haka kawai dole ya zagi wani a majalisi yana tadi wa kazafa haza haka kawai yayi wani kazafi haka kawai yayi kazafi akan wani musulmi wa akala mala haza ya kuma ci dukiyar wani kaga corruption ya bayyana hatta ƙarya kai musulmi a musulunci corruption ne hatta kazafi kai musulmi a musulunci corruption ne wa akala mala haza ya ci dukiyar wani wasa faka dama haza ya zubar da jinin wani annabi tsira da aminci tabbata a gari shi yace fa yu tali haza min hasanatihi sai a dauki aikin sa na sallah sai a biya wanda ya zaga a dauki zakkar sa ta shekara 10 sai a biya wanda ya kazafi sai a dauki azumin sa wurin na shekara 30 sai a biya wanda ya ci dukiyar sa sai a dauki aikin hajjin sa na shekara 10 da ya sai a biya wanda ya zubar da jinin sa annabi yake sai zama jama'ar da ya zalunta ba su kare ba amma ayyukan alkhairi sun kare shi sai a fara daukan zurban jama'ar da ya zalunta ana dorawa a kansa kuma turi hasin nari sai a kora shi wuta shi ba wannan yayi sallah yayi zakka yayi aikin hajji yayi azumi bayan yayi har an karba sai su kare a biyan bashi amma ni da kai da su a yanzu ba mu da yakinin sallah da zakka da azumi da aikin hajji da muka yi an karba ko ba karba ba balle a biya bashi shi yana da yakinin an karba amma ya shiga wuta to yaya ga wanda bai da yakinin ma an karba balle a biya bashi jama'a nawa suke ibada Allah baya karba Abdullahi ibn Abbas sahabi ne yace inda ya san ya taba sa goshi a kafa saudai Allah ya karbi sujjadar sa yace da hankalin sa ya kwanta inda ya san ya taba sa goshi saudai a duniya a kafa Allah ya karba da hankalin sa ya kwanta saboda innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina zai zama iya da yakinin ya taba zama mai tagawa kwatankwacin sanya goshinsa a ƙasa to amma yanzu muna ibada mu ba mu ma da yakinin shin da muka yi an karba babu wanda ya leko mana duk abin da muke lalume ne a cikin haske amma babu wanda yake da yakinin yayi aikin an karba to shi wancan yayi an karba ya kare a biyan bashi bashi ne ya zagi wane yayi wa wane kazafi ya ci mutuncin wane ya ci dukiyar wane ya daki wane duk ayyukansa sun kare a biyan bashi wanda yake bayyana mana mutum bai shiga aljanna dan ya aikin alkhairi kuma sai ya kare daga sharri in ku aikin alkhairi ne bai kare daga sharri ba ayyukan alkhairi suna karewa a biyan bashi hadisi na uku hadisi ne na Abu Ibn Amira radiyallahu anhu yace sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul naji manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce man ista'malnaku minkum ala amalin duk wanda muka bashi aiki a cikin ku muka tura shi a matsayin ma'aikaci matsayin director matsayin farmer matsayin commissioner matsayin mai kula da office kaza matsayin masinja matsayin kilina matsayin malami a makaranta matsayin lecturer teacher ko ma wani aiki ne muka dora shi akan aiki fa katama na mikayatan fa ma fawqahu sai koye mana kwatankwacin allura allura a cikin amanar da aka bashi allura ko abun da ya haura allura a ce kaman pin kenan ko kamar abin da ya haura allura ko kamar biro ko kamar friendship sai ya boye kana hululan ya ati bihi yawmal qiyama to wannan ya kasance hululi ne zai zo da shi gobe kiyama hululi shi ne boye dukiyar al'umma gabanin a basu ko a musu aikin da ya dace da ita allura annabi ya ce zai zo da shi gobe kiyama qur'ani kuma ya fara cin ali imrana cewa ne ma kana lin nabi an yaqul wa man yaqul ya ati bima ganna yawmal qiyama wannan kuma wani bai boye ba kuma fa zai iya samun zargi don annabi ya kare dukiyar al'umma da ya raba sai munafukai suka koma gidan suka ce annabi ya sace dukiyar
har magana ta wasu tsakanin sahabbai cewa annabi yayi satar dukiya ya boye ganima ba a raba ba shine Allah yake basur amsa da cewa ma kana lin nabi ayyakun bai halatta ba bai dace ba ga annabi a ce ya boye dukiya umma wa man yaghlu bi athi ma ghalla yawm al-qiyama wanda ya boye ne gode shi bo kiyama to ko a yau zaka iya kwatanta makaranta primary ne ma su da kake asibiti ran da ka kwatanta gaskiya kuma sai ka ga mutanen barna me yake so kokari ake ciya za a ci kafar ka daga kai laifi Najeriya ne kasar da wannan magana ba musulmi ne fada ba ma gaskiya ya fada sam inda in zai shine mai jaridan leadership yace Najeriya ne kasa kadai a duniya da zaka kama barawo in ka kama shi gabaninka an kare riga ka zuwa kotu to haka ake a Najeriya zaka kwatanta kai ba kowa baka kwatanta gaskiya amma wanda ke wurin wannan saman ka kokarin sa ya za ai kai laifi kuma ko baka yi laifin ba sai an kirkire abin da baka ba ce kai dan annabi amma annabi ya raba ganima wani shi iri dili ya rasulullah fa innaka lam ta'dil za hadisi bukhari annabi ya raba ganima zul khuwaitir ya kalli idan sai ya ce annabi kai adalci dan kai baka yi adalci ba wannan kuma abin da yake bayyana maka duk kwatanta rikon amananka duk gaskiyanka duk tausayinka ba za ka kubuta ba wajen zargi in an baka amana me ribar ka din dan Allah kai Allah ya sani kuma dan adam idan ya kwatanta rikon amana ba yana yi don kar dan adam ya zarge shi bane yana yi ne don Allah ya yarda shi so in yarda Allah kake nema shine kuma ribar mafhum tayyib na'am فقام اليه رجل اسود من الانصار النبي ده قد ايتي دو وند يوي اللورا زي زو ده ita gobe kiyama sai wani mutum baki daga cikin mutanen garin Madina al-Ansar sai miki ka anni anguru ilayhi me ruwaito hadisi yace kai ka ce yanzu da nake magana ina ma ganin sai ina magana saboda a gabana yayi miki fa qala yace ya rasulullah ikbil ala amalik yace manzon Allah karbi aikin ka da ka bani karbi appointment da ka bani bana bukata kale yace wa ma laka in baka wani aikin ba ko me zaka yi kale yace samiti ta kulu kaza wa kaza yace manzon Allah na ji kaman ka ce in mutum ya boye allura zai zo ta gobe kiyama kale yace wa ana aqulu kul ana yanzu ma dan kara mai ta maka na fada kuma dan kara annabi yace na kara fada manista amanna ala amali falyaji bi qalilihi wa kaseerihi in muka ba mutum aiki ya boye wani abu komin kankantar sa gobe kiyama sai Allah ya kama shi akai komin girman sa sai Allah ya kama shi annabi ya ce abin da yake allura sai an sai da mutum gaba ga Allah gobe kiyama fa ma utiya minhu akhadha abin da zama baka akai na halal kasan anan ne kasan canta ko to sai annabi ya ce ka dauka wa ma nufi anhu abin da kuma kasan ba naka bane baka da iko ko kuma cin hanci aka baka annabi ce dokar ka taba abinda aka baka ka san naka ne ko ka cancanta ko benefit din ka ne ko wani abu ne da babu shubuha a cikin annabi ce bismillah amma abinda ba naka ba kada ka shiga hadisi na kuma hadisi ne na Abi Umama radiyallahu anhu riwayar Muslim yace anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala lalle manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi yace man qata haqqa imri'in muslimin bi yaminihi duk wanda ya yanki haƙƙin wani musulmi da rantsuwa misali kana kasuwanci sai kai wani rantsuwa sai ya dinga rantsuwarka akan ƙarya sai ka ci dukiyar sa ko kana office wani ya zo sai ka man rantsuwa akan ƙarya sai ka ci dukiyar sa dalilin wannan rantsuwa ya aminta da kai faqad awjaba Allahu lahu an-nar annabi yace dukkan kankan dukiyar da kake tunuta ta zama wajibi gare ka wa harrama alaihim jannata wanda wannan kuma aljanna haramun ne gare shi gobe kiyama فقال رجل سيئون مثل يتي أبن دا نتشن وإن كان شيئا يسيرا يا رسول الله كودا وانا أبني تنكرني الجنة تاهرمك غرينكم مجرد مواجبي فقال سيئون مثل الله يتي وإن قدودا من أراكين كودا فتن فتن إيشان أراكني واتن كودا فتن فتن كتن باور ركيري أبن دا متن يتوكا نأمانا كو فتن فتن باور ركيري قولك يا مالي قولشي wannan ya zaha ga magabata suna da takatsantsan wajen amana ka duba abun mamaki kissar Umar bin Khattab radiyallahu anhu da matarsa Atika turare aka kawo ta raba wa mutane Umar zai raba wa mutanen dukiyar su turare a raba wa talaka sai iyalin sa Atika tace Umar yace bari inda yayin mace ta iya aure turare in ba ka raba iyalin sa Atika tace Umar ba ni na raba budan bakin sai yace a ranka baki me yasa
take yace ina tsoron kada ki je kina rabawa sai wani kuda ko kwaro ya taba wuyanki sai ki je kade shi sai turaren da ke jikin yatsar ki ya shafi a wuyanki sai gobe kiyama Allah ya kama ni akan sa ba fa da duniya ta shafa ba a'a ta je kada talan dukiye su turare a rabawa talaka sai iyalin sa'ati ka tace Umar yace bari in nemi mace ta iya awun turare in ba ka raba iyalin sa'ati ka tace Umar ba ni raba budan bakin sa yace a'a ran ke ba shi me yasa tace yace ina tsoron kada ki je kina rabawa sai wani kuda ko kwaro ya taba wuyanki sai ki je kade shi sai turaren da ke jikin yatsar ki ya shafi a wuyanki sai gobe kiyama Allah ya kama ni akan sa ba fa da duniya ta shafa ba a'a ta je kada wani abu a jikin ta ne sai Allah ya kama shi akai ba ka yace gari a je wani wuri a raba ba a gidana ba Umar bin Abdul Aziz rahimahullah khalifatul khamis shine khalifa na goma sha biyu daga banu umayya shine na takwas amma saboda rukun amanin sa shugabanci ake kiran sa khalifa na biyar ya taba zama wata ana iya kirga dukiyar musulmai da a cibarbar sai abokin sa ya shigo wurin yana shigowa sai kashi a cibarbar a garin sai tambaye shi me yasa na shigo magana kuma kashi yace dalili kalan zurbin dukiyar talakawa ne ina kirga kudin su shi yasa nake kashe nake kona kananzir din su ina tsoron kada na kona kananzir din a cikin asibal bal a hira da kai in tsaya gobe kiyama Allah ya tambaye ni to yaya amana da aka bani na biro a makaranta yaya amana na fellowship da aka bani na rubuta note na bawa dalibai idan na dauka fellowship fararen da kado ko biro wannan fata turare ne ba kakka shafa ba da sani ba wannan kuma yaci abokin da ne fayo kuma iya cikin talakawa amma sai ya kashe kada ya kona ahira Allah ya tambaye shi Umar bin Abdul Aziz ne a zamanin sa da yake shugabanci dabbobin da ke jeje ana kai musu haƙƙin su na abinci jeje Balaraban kauye kiwo yake kawai sai ga wata kura daga jeje ta fito a guje ta kama akwai su ta jeje kawai sai ce wani abu ya faru kace me ya faru yace a shugabancin Umar bin Abdul Aziz ban taba ganin kura ta ci akuya ba yace kura yana shiga garken awakin musulunci karo da jidansu yake ba su ci ba amma yau ta ci yana zuwa garin Madina sai samu gawar Umar bin Abdul Aziz a sallah yazo yana kuma aka ce idan ka ji labarin ya rasu yace a'a abun mamaki daga ne yace kai a shugabancin sa ba a wannan dole ne mu cika me abun mamaki yace iya mulki ban taba ganin kura ta ci akuya ba saboda yana kai musu haƙoƙin su jeje amma yanzu sai ga ta dauka yace na ga alamar baya duniya ne jikina ya bani dabbobin da ke jeje saboda adalcin musulunci da rukun amana ana kai musu haƙƙi wallahi abin dukiyar da Allah ya bawa Najeriya wallahi maciji ya kai a kai madadin sun sarayen sa a Najeriya dukiyar in za a kwatanta ke kai maciji ya kai a kai mar kura da zaki duk dabbobin jeji sun kai a rika sayen shanu da awaki ana kora musu jeji su ci a musu alama in sun gani nasu ne wanda ba alama ba nasu bane ka duba irin arzikin da Allah ya bawa kasan nan in yana yawa ya kai ce yayi yawa wani babban mutum da yake noma a kasan nan ya taba zuwa kasar waje ya ga yayin itatuwa a wata kasa shi ya gyara kasar da wannan arzikin yayin itatuwa suka gyara kasar su gaba daya suka gyara kasar su gaba daya da yayin itatuwa ya dauko iri ne da shuka a Najeriya da yazo yana kokarin ya kai gonar sa yaron sai gani masu aiki a gonar sa zaka da shi oga yace ina so a dasa ne ai kasa kaza da shi suka arziki yana so ya kudi yace oga wannan ai bishiya kaza ne ita wannan bishiyar a gonar yace an noma sama da 300 ba a san ta gaba daya amma a san ne bishiya 300 wannan arziki ne saboda ana bukatun bishiya amma mu ana rushe ta misali ta ake a jeji ma ta shiga ciki saboda ba mu bukata kwakwan manja Najeriya ta bawa kasar Malaysia kwakwan manja ka je ka duba da ta gina Malaysia idan suka tsaya inda suke nan gaba shekara 50 ba na tsammanin za mu kamo su shekara 50 a gyara kasa ba za mu kamo ba na tsammanin ba a kamo su in muna ci gaba fa to balle a Najeriya yanzu kusan kullun ci baya ake shi kusan kowane abu zai daga gara shekara 10 da yanzu mutar haka ne quality da education gara da yanzu shekara 10 quality na makarantu aka za ka gani gara shekara 20 da yanzu dan secondary da ya gama 70 ko 80 ya fi da dama 'yan jami'o'in mu da suke gina digiri a yanzu iya turanci
waɗanda suka gaba sakandare shekara 30 sun fi yaran manomi da suke gaba jami'a turanci, sai ƴan kaɗan daga cikin na jami'a da suke da turanci ba wai dalilin ma an koya musu ba, dalilin ne, dalilin kawai baiwa ce da Allah ya musu, don akwai abin da baiwa ne. حديث نبي حديث ابن عبد الله بن عمر بن العاص رضي الله عنه روايه الامام البخاري رحمه الله وفي قال كان على ثقل النبي صلى الله عليه وسلم رجل يقال له كركرا يا كفنتي ازامن منزل الله تيرا امين تثبت غريج اكو وني متين دا يجي له كركرا فما تسي رسول يا بچكين صحابي يا تارد سو سي متو فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قوه النار sai manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi yace mutumin yana wuta kawai fa yana cikin sahabbai ya mutu suna kokarin binne shi manzon Allah yace ku rabu da shi yana wuta fa zahabu sai suka tsaya bincikan me dalili za ce yana wuta yanzuruna idan suna bincikan sa a lokacin da ya rasu fa wajadu aba'atan qad khallaha sai suka same shi da wata riga mai kama da abaya ta musulmai ne dukiyar musulmai sai dauka ya koye akan in yaje gida zai rika lullubuwa da tan ana sani bai je gidan yana da uba tana jikinsa ya mutu annabi ya ce da wuta bai faje yana da uba bargo ne mai kama da riga a ba'a zai je rika dubuwa da ita ne amma annabi ya ce ku rabu da shi ko hinna da wuta ne yana wuta akan bargo da dubu bargo wannan na lulluwa ina ma a bari ya je ya more to lima moren ba a'a yanzu tun bai je gidan ba annabi ya ce yana ma wuta dan na al'umma ne yanzu za ka je ka garuruwa da suke samun musifu musamman irin ƴan uwan musulmai da ke shiga jarraba na rikici da ake ana iya kai musu taimako wurin ka samu wasu su ne taimako su rika kwamfanin kaza an kai wajen wani ba na bari kaza wani ya karɓa babu labari in mutum ya ɓoye riga aka ce yana wuta yaya ga wanda ya ɓoye dukiya ta irin waɗannan jikka ta wani an kashe uwansa da ubansa ina buƙatar ɗan abin da zai ci a ce wani ya rike mai mutum da ya biya Allah domin kiyama in dai akan bargo ko riga doguwar riga annabi ya ce mutum yana wuta kuma tun bai amfana da ita ba yaya ga abin da mutum ya dauka kuma ya amfana da shi da sunan fata hadisi na shida hadisi ne na Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu Abdullah ibn Qais kana yace kana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi yace wannan kuma yana bayani akan zalunci ne mutane da yawa sukan dade suna zalunci shekara 40 suna yi Allah bai karya su ba amma lalle in dai mutum sata bai ko zalunci to Allah bai karya shi ko ba dade ko ba jima annabi ya ce inna laha la yumilu zalim hatta idza akhadahu lam yuflit wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha al-qura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid annabi ya ce Allah yana jinkirtawa mai zalunci yana jinkirtawa barawo iya jinkirtawa dan rashawa iya jinkirtawa mai cin amana har wata rana da in ya danke shi ba zai kwace ba sai yake haka damkar mahallicin ka da ke in ya damki al'umma ko wani mutum yana azzalimi lalle damkar sa mai tsanani ne mai radadi kuma hadisi na bako na Umar bin Khattab ne radiyallahu anhu wannan hadisi na Abu Musa muttafaqun alayhi na Umar kuma riwayar Muslim ne Umar bin Khattab radiyallahu anhu yace nan ma kana yawmu khaybara ranar da aka yi yakin khaybara akbara nafarun min ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallam wasu daga cikin sahabban annabi tsira da aminci tabbata gare shi sun fuskanto shi suna ba shi labari bayan an gama yaki suna duba ƴan uwansu musulmai da suka yi shahada sai su zo su daga wani su ce fulani shahidin manzon Allah wani yayi shahada sai a daga a ga wani musulmi a mace a ce fulani shahidin wani ma yayi shahada sai a matsa gaba a ce fulani shahidin wani yayi mashi shahada hatta marru ala rajulin har suka wuce wani mutum faqalu suka ce fulani shahidin wani ma yayi shahada faqala nabi annabi ya ce kalla inni ra'aytuhu fil nari fi burdatil ghannah suka daga shi a filin yaki suka ce manzon Allah wani yayi shahada annabi ya ce a a shi bai shahada ba na gan shi a wuta dalilin wata riga da ya boye shi shi ma ya kashe wani kafiri ne sai kwaɗe rigar sa sai ya ɓoye a jikinsa yana so in ya je gida ya ci ado da ita bai koma gidan ba aka ce ya yi shara manzo Allah ya ce a'a yana wuta suna ɗaga su ga rigar a jikinsa bai faje gida ya nemi da rigar ba
amma annabi yace na ga shi wuta ina ma a ce ya nuna bai faje gidan ba a'a daga mutuwar an ce ya sha annabi yace yana wuta wannan riga ta kai shi wuta dan amana ce ta wasu aka bashi ina za a je haka ina za a je haka sai rukun amana bai karanci akwai jiha da na sani ba sai na kira ba masallaci za a yi wa penti aka rasa a ciki saboda tsabar zargi da ke tsakanin su an rasa ma a duk kwamitin masallacin ba zai aje kudin pentin din an ba wani wani ce kai ba mai dada shi ba wani wani a ce wani bai dada shi ba sai aka sayi pentin aka ba wani ya aje ana bashi washe gari sai da pentin shi pentin yin wa masallaci shi pentin ma ya ce ya je kariyar da pentin bai wuce kashi 50 cikin 100 zai kama ya ci kudin pentin masallaci ba ko wai za a yi wa gida ba ne masallaci za a yi wa fenti akwai wanda za a yi wani surgical operation wanda za a yi operation din malaminsa ne sai ɗalibin ya je da complain wajen wani mai kuɗi sai ya ba da kuɗin operation din 50,000 me ke faruwa shi ɗalibin sai ya ɓoye 30,000 sai ya kawo 20,000 a jiran neman 30,000 likitan ya ce kada a wuce kwana biyu ba a yi ba kwana biyu ba a samu 30,000 cikin ta ba shi kuma ya ɓoye washe gari malamin ya rasa aka ji aiwa mai kuɗin da ya bada 20,000 godiya ya ce ha 20,000 ya ce ai 50 ne ba suka ce mu ai 30,000 aka kawo muna ma jiran 30 har Allah bai kira wata ba samu ba kuke 50 ne ba za ka kira mutum ya ce 50 ne ba ina kai da kuɗin yake ya cika na sai washin ne wannan ba abun dariya bane abun kuka ne ba abun dariya bane ina mamakin a rika maganar al'umma da ta lalace ko muna dariya annabi bayan ana kiran mutanen banza ko yana bin gidajen da Allah ya halakar da mutanen banza sai ce sahabbai la tadkhuluha illa bakina aw mutabakina li Allah yusibakum ma asabahum kada ku shiga wuraren kada ku yi kaza a wurin sai kuna kuka in ma ba za ku kuka da hawaye ba to ku rika yin kaman kuna kuka ko kukan da zo ku shiga kuna kaman kuna kuka ku wuce hadisi a matsayin tunatarwa gare mu Allah ya sa su amfanar da mu kuma in kun da yaji ciki ya tsira Allah ya sa mu tsira da ku gaba daya innahu wa min zalika wal qadiru alayhi gaba na hudu shine al makhraj hawla al anasir at taliya mafita za mu kira wasu ƴan matakai da zai taimaka mun ya taimaka maka ya taimaka wa duk wani dan uwa musulmi da ke bukatar Allah ya taimake shi akan haka na farko shine ikhlasi duk abin da musulmi zai a duniya in dai zuciyarsa Allah ne to Allah yana kare shi daga shaytan ko da ya taɓa fada tarkon shaytan sau ɗaya da ikon Allah ba zai koma nabi ba duk mai ikhlasi Allah yakan kare shi kamar yadda ya faru da Yusuf alaihi salam ya ga jarrabawa amma Allah ya ce mun kare shi don ikhlasinsa ne wa laqad hammat bihi wa hamma biha malam Uthman ibn Affan ya ce yayi niyyar sabon Allah laula arra burhan rabbi kadhalika linasrifa anhu su'a wal fasha yace innahu min ibadina al mukhlasina tunda iya cikin bayi masu ikhlasi to mun kuma fadda shi ikhlasi shine yin abu don Allah yabon mai yabo ba zai saka kara ba zagin mai zagi ba zai saka daina ba kana idan neman yadar Allah ne yana ba duk aikin da zaka yi in dai biya ga Allah ne babu rabon dan adam a cikin burin ka Allah ya dada kashi abu na biyu da ikon Allah shine at-tamassuk bi sa'iri amalin kuno ruko da sauran ayyukan zuciya da ya shafi da muka yi programs a nan da dama akai da ya shafi takawa ya shafi as-sabr al-yaqin ar-ridha ash-shukr alware da makamantansu don alware ma wato tsantsoni iya daga cikin ayyukan zuciyar mai imani waɗannan ayyuka na zuciya su suke gyara dan adam kuma su suke mai da mutum mutum kuma su suke sa ka iya haƙuri da halal ka kuma nisanci haramun na uku da ikon Allah shine mutum ya gane ya tunatar da kansa kullum a duk inda ya ga wata kofar barna ya gane lalle sabon Allah baya ƙara mutum kwabo daya kamar yadda bin Allah baya sa talauci ka gantar da kanka cewa lalle taqwa bin Allah na minti ɗaya ba zai sa kai talauci ba idan mutum aka ce ya saci miliyan ɗaya ba nasa ba kuma ya kashe to idan da iya da imani wannan miliyan ɗayan da ya ci ko bai saba Allah ba Allah zai kawo masa saboda duk abin da ya shiga aljihunka ta saban Allah in ka haƙura baka saba Allah ba to Allah zai kawo maka shi ta hanyar halal
duk abin da ya shiga dukiyarka na haramun in dai kai hakuri baka saba Allah ba wallahi abin hadisi a cikin musnad na Imam Ahmad manzo Allah yace Allah bai kawo maka shi a cikin halar annabi ne yace inna ruhal qudus nafasa fi ru'i annahu lan tamut nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha fattaqullaha wa ajlu fi talabi wa la yahmilannakum istibda'u rizq ala an tatlubuhu fi ma'siyati Allah fa innama inna Allah la yunalu illa bi ta'atihi lokacin da aka turo mala'ika ya hura ran dan adam rai ba zai mutu ba dan adam ba zai ba duniya ba sai arzikinsa da ajalinsa ya cika annabi yace ku yi tsoron Allah ku bi Allah wajen neman arziki kada jinkirin arziki yasa ku nema ta bangaren saba Allah ku sani abin da yake wurin Allah bin Allah ne ma ke kawo shi ba saban Allah ba haka duk abin da mutum ya samu ta haramun ya ci inda yayi hakuri ya bi Allah to Allah zai kawo maka hanyar halal sai na hudu musani na ilimin duniya za'il jin dadin duniya ne gushewa ne shine na hudu kullun ka tunawa kanka in ka ga kofar barna ka gane duniyar nan jin dadin ta ne gushewa ne ga wani a cikin sahabbai ya je yaki ba za mu ce sahabi ba dan ce yana huta amma iya cikin sahabbai ya je yaki ya dauki bargo bai zo gida ya nuna ba ya mutu kuma an ce yana huta akwai asarar da ta kai wannan kana tare da manzon Allah jiki da jiki kuma kai sada kuma ce kana huta mutum ya gane mutum duniya mai gushewa ne mafiya yawan jama'ar da suke sata a Najeriya na dukiyar da suke tarawa wallahi abin ko cewa kai su zauna su tara kudin su kona da fetur ba za su iya ba saboda yawan sa da fetur mutum ba zai tsana wannan mallaka ba kace kora ba zai iya ba yake ya fi karfin sa wannan dukiya ta fi karfin sa da iyalansa da jikokinsa da jikokin jikokinsa wannan wani har ya waye gari yana koyi ta har ya mutu ba bai amfana da ita ba a duniyan ce a lahira kuma zai bi accounting for it zai je gani daga farko har karshe ga dai wani akan bargo ya je wuta musamman irin mulki na Najeriya da ake zalunci musamman irin sa in yau kana kai da wani ba kai bane ran da ba kai bane ran da wani ke kin kai zo to ran da kai alkhairi ma yana koma sharri to balle kuma ya samu sharrin ka alkhairi ma din kai in mutum bai san ka sharri yake da ba to banne a samu kofar sharri ni'imar duniya za ta gushe hadisi karkashin wannan akwai riwayar muslim da kullun iya da kyau mu rika tunawa manzo Allah tsira da aminci tabbata da yake cewa yu'ta bi an'ami ahli duniya za a zo da mutumin da yafi kowa ni'ima a duniya yafi kowa jin dadi a duniya dakin sa yafi na kowa kyau yafi kowa ni'ima abincin sa yafi na kowa dadi yafi na kowa tsada gidan sa yafi na kowa kyau yafi na kowa ni'ima mota fa dafi ta kowa tsada ta fi ta kowa ni'ima amma daga cikin dan wuta wanda suka samu dukiya ta bangaren sabon Allah wadanda suka yi corruption suka yi sata suka yi cin hanci in aka zo da shi annabi yake cewa me ke faruwa sai a dauke shi fa yuzbagu fil nari sabghatan sai a sa shi a wutar dan lokaci sai a cire misali a fashi a wutar minti daya sai a fito da shi yuqalu sai a ce yabna adam ya kai dan adam hal ra'aita khairan qattun tunda kake ka taba ganin alkhairi ka taba jin dadi a duniya hal marra bika na'imin qattun tunda kake ka taba sanin wani abu na ni'ima da ka mora ko na sakan kwaya dai a duniya sai ya ce na wallahi wallahi Allah ban taba jin ni'ima ko na sakan dai ba annabi yace wanda yake kowa jin ni'ima a duniya yake kowa jin dadi ya gama rayuwa a cikin in dai bai bi Allah ba ba a aibata dukiya in ta menene in ta halal ne Abdurrahman bin Auf ne dukiya ne shi Uthman bin Affan mai dukiya ne Abubakar Siddiq mai dukiya ne amma menene bambancin su ne sun nema ta hanyar halal in a yau ni ko kai ko wani Allah ya baka in dai ta halal ne babu laifi menene abun aibatawa shine dukiyar da aka tara ta bangaren sabon Allah wannan shi ake aibatawa to idan aka fashi a wuta da minti da yadda kansu ke cewa wallahi Allah ban taba jin dadi ba a rayuwata wallahi Allah ban taba jin dadi ba kuma a duniya shi ne kowa ni'ima yau fa jin dadin ni'ima akwai wanda za ka gani akwai bandakin da yanzu ake gyarawa masu kuɗi bandaki da a gidan kan za a ma designer a sa facilities bandaki da yana cin naira miliyan 41 wani yana da guda 20 ko 30 a gidan zanyi gina bandaki da 41 miliyon naira gado za a kawo shi daga Dubai ne ko daga wata kasa kujera za ma duk Najeriya ba ta yi ba sai an je wata kasa an turo wani talaka mai a container wani a jirgin sama za a kawo abubuwan da zai sa a falo amma annabi yake idan mutum ya yi wannan rayuwa in dai na haramun ne idan ya shiga wasu minti da ya manta da duk dadin da ya ji a duniya
lahira babu karshe ba nan da za a ce kuma an gama ita lahira har ne ba ta da iyaka hadisi na duk karkashin wannan tunawa da ni'imar duniya mai gushewa ne hadisi ne shi ma riwayar muslim annabi tsira da aminci sabbata a gare shi sabbin suka ce marra rasulullah bi jadid mayyit asak annabi ya wuce wani dan akuya mai karamin kunne haka asak ne mummuna mayyit kuma matacce kawai dan karamin dan akuya kuma mummunar halitta me ke faruwa sai ya ce ayyukum yushibbu an yakuna hadha lahu bi dirham a cikin kuwa zai sai wannan na dirham ne daya wato wannan matacce na akuya wato sai naira 2000 misali sai suka ce haba ya rasulullah wannan dan akuyar ko da jalarsa ba ai ba bukatar sa dan bai da ke halitta balle kuma a ce matacce suka ce manzo Allah ai ko kyauta ka babu ba ma so sai yace fa wallahi lad dunya ahwanu ala allahi min hadha alaikum yace wallahi matsayin wannan dan akuyan a wurin ku wallahi duniya matsayin ta auren Allah bai kai haka ba mataccen dan akuya matacce wanda ko zai kasa bai kai ayanka a ci ba gashi da munin halitta to yadda kake ganin sa ko kyauta aka baka baka so annabi yace duniya da ni'imar da ke cikin tabbata kai dan akuyan ba auren Allah hadisi ne ce sai musulmi wannan bashi ne ni'imar duniya da bai kai mataccen dan akuya da kuke ganin sa ba yahudu qira'atu wari'is salaf yana da kyau mu rika karanta tsantsenin magabata abubakar siddiq radiyallahu anhu bai bawa yake da shi mukataban sai rubuta shi in ka kawo kaza da kaza na tsawon shekara kaza zan yanta ka shi yake zuwa ya nemo ya kawo ya bashi ya ce abubakar ya kafi sai na ka samu ya ce nayi da ku aka bani ya ce Allah ya maka albarka gobe ya kawo mai nayi bare ma aka bani Allah ya maka albarka jibi ya kawo mai kai ya ce na biya ruwa a rijiya aka biya ni musu abincin da kawo maka ce Allah ya albarka ran nan sai ya kawo sai da abubakar bai tambaya ba sai ya ce bai gama sai ya ce kana tambaya na kullum yau baka tambaya ba yace to bari in baka labari yau abin da na kawo maka tun a jahiliya ne wani bokanci kuma ni bokancin ma ban iya ba tare da bokanci haramun ne hadisi ne a Bukhari shine yau muka gama da shi ya biya ni kudin bokanci ne na jahiliya Abubakar Siddiq radiyallahu anhu sai ya fara sa ya tsaya yana kwakulo abincin kin yana zaune akan kubura har ya fadi kafa yana kwakulowa jama'ar da ke kewayen su suka ce kamar numfashinsa zai fita suka ce kai hakuri sai da Abubakar numfashinka na karshe yana neman fita kada ka kashe kanka ai in akwai abincin da ya saura wanda ka ci bai wuce noma ɗaya ba yace wallahi in zan ciro noma ɗayan numfashi na ya biyo bayan ta yace wallahi zan cire ka me dalili yace da jimin manzon Allah yace duk jikin da aka gina shi da haramu makomarsa wuta ne gobe kiyama Imam al-Bukhari da himma Allah ya nemi ilimi baban sa mai arziki ne tajiri amma baban da zai bar duniya da ya tare dukiyar yace wallahi la a'lamu min mali dirhaman min haramin aw min shubhatin yace wallahi a dukiyar nan ban san dirhami ne na haramun ba kai ban san dirhami ne na shubha ba da kansa yace wallahi ban san misali naira daya na haramu a dukiyar sa ba yake barin Imam al-Bukhari ya karatu da yake wannan aikin da ya musulunci sai na shida a musulunci a kodiyaushe idan ka ga abin da ba za ka iya ba kada karɓa misali a ce wani zo ka riƙe darakta ka san shedan zai nasara kanka ito haƙura wato kar a ba da abu sai ga wanda ya cancanta manzo Allah ya ce idan wusul al-amru ila ghayri ahlihi fantadir as-sa'a idan aka jingina al'amari zuwa ga wanda bai dace ba ku jira tashin kiyama shine idan duniya ake amana in ya zama ana ba da rukun shugabanci ko rukun amana ba dan cancanta rukun amana ba sai dai wani na sani na san wani eh wani ya san ni eh to ni ke kamun kafa ayi to al'umma ta lalace duk ran da aka bela ba da amana ko shugabanci ko appointment ko amana dukiya bisa ga cancanta sai bisa ga who knows you and who you know annabi yake to kiyama ta zo so kai in ka san za a baka ba za ka iya ba to kada ka yi za a baka commissioner ba za ka iya ba hakura za a baka minister ba za ka iya ba to sai ka hakura duk abin da za a baka ma'ajin masallaci ka san ba za ka iya ba to ka hakura za a baka ma'ajin makabarta ba za ka iya ba sai ka hakura duk abin da ba za ka iya ba gara kada ka yi kuma annabi ya bada sifa yace duk wanda ya nemi appointment kada ku bashi annabi da kansa yace duk wanda ya nemi kada ku bashi bayan nan yace idza
in ubitan an gairu mas'ala u inta alaiha hadisi abdurrahman bin samura in baka nemi appointment ba sai aka baka annabi yace to Allah zai taimake ka wajen sauke nauyi amma in ka nema annabi yace Allah ba zai taimake ka ba sai barka da dabararka duk abin da yake na amana ne to kada ka nema in aka ga ka cancanta ya zama ana tilasta kai ne ba kai kake nema ba sai dai a tilasta ka amma ba a ce kai kaje kake roƙo ba Umar bin al-Khattab ya sa a tsara appointment wa wani mutum za a tura shi gwamna wata jiha an gama tsara shedun da duties din sa saura a bashi sai mutum ya zo sa Umar ya ce Umar dan babu appointment mana a tura mu wani gari Umar sai ya kira sakataren sa ya ce ayi canceling appointment din sa ya ce ji an shirya kai muke nema a baka yanzu da ka roƙa roƙon da kai yayi canceling ba za a baka sai ya kai canceling kuma daga cikin matakai shine sunan mutum in bai dace ba kar a bashi mun ga ai wanda muka fada ana cikin matsayi 50 na haihuwa Umar ya ga wani mutum sunansa Al-Khadiya bin ne bin Al-Khadiya ko wani suna ne kamar da aka wato mai boyewa dan mai adanawa Umar da ji sunansa har ya bashi a fadi ma kace me sunansa mai boyewa dan mai adanawa yace a kare ku bashi zai boye duke talaka uban sa ya adana masa ya ga wani mutum Umar ya ji sunansa mai sunanka yace mai konewa yace subhanallah gidanka ya kone yana zuwa sai samu gidan ya kone yace ai sunanka ba zariya ce mai konawa a gidanka ya kone kana ga mun sai gidanka ya kone suna iya da tasiri a jikin mutum in kana suna mai muni sai ta bin mutum da munin sa to shi yasa kaida bayan ma ka cancanta amana shin sunanka da mutanen kirki ne shin sunanka na sahabbai ne ko annabawa ko su tabi'ai ko suna ne ba na mutanen kwarai ba sannan na ƙarshe na bakwai duk inda za a yi barna ko a wuri ne bai fi ƙarfin ka gyara kai ba za ka iya ba to kada ka taimaka a aikaci da jinka ka jaje al'ummar da ba su shiga ba in gyara ne fi ƙarfin su suka yi shiru suka koma gefe Allah baya musu azaba in sun ki da zuciya sun gwargwadon abin da za su iya waɗanda suka yi barna su Allah yake halakarwa Qur'ani ya ce falamma nasu ba bikiru bihi anjayna alladhina yanhauna anisu'u wa akhadna alladhina zalamu bi adhabin ba'isin bima kanu yasquna waɗanda suka gida zuciya kuma Allah yana kubutar da su a lokacin da gyara fi karfin su shi ne duba ta idan kauman Allah muhlikuhum suka ce ma'adratan ila rabbikum abun da yake karfi kai ba za ka iya ba ka san ba za ka iya ba to da kai barnar sai kai shugo ka cire jikin ka duk barnar ai amma kai kana ka shiga cikin ta al khatima laka shi ne addu'a kana bayar addu'a Allahumma inna nas'aluka al huda wat tuqa wal afafa wal ghina a cikin addu'a yana roƙon arziki arzikin da yake roƙa shine wadatar zuciya dan in zuciyar ta wadata sai ka ga mai albashin 30,000 yana yin abin da mai albashin 500,000 baya yi kuma mai albashin 30,000 yana da wadatar zuciya da mai albashin 500,000 baya da shi kuma abun mamaki idan baka da wadatar zuciya waɗanda suka fi kowa arziki sun fi kowa neman kuma kudin haramu abin tsoron kenan musamman Najeriya da ba a neman kudi sai da kudi sai ga mutum abin da ya mallaka ya ishe ka har ka mutu amma shi yana gaba da komai tunani yake mai zai samu gaba yin addu'a iya da muhimmanci rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab annabi ya kan roki Allah ya wadatar da shi da arzikin halal ga hadisi a Bukhari Allahumma ij'al rizqa ali Muhammadin quta wato Allah ka sanya arzikin iyalan Muhammad quti ne abinda za a rayu da shi babu wuce gura da iri amma na halal ka roki Allah ya azza arzikin ka da iyalanka zama halal ne addu'a na da tasiri matuƙa da gaske wajen ciyar da iyalai halal wajen rayuwa akan halal wajen kaucewa barna in ma ba za su iya gyarawa ba Allah ya bamu ikon kaucewa Allah ya bamu ikon gyarawa wannan kasa ta mu Najeriya Allah ya bamu ikon guduwa tare mu tsira tare wannan barna da ta yawa tun daga kasa zuwa sama muna roƙon Allah ya gyara duk wanda ke cikin wannan barna Allah ya gyara wanda ba zai gyara ba Allah ya kare al'umma daga sharrinsa wanda ba zai gyaro ba Allah ya kare al'umma daga sharrinsa wanda ba zai gyaro ba Allah ya kare al'umma daga sharrinsa wanda zai ta fushin Allah in ba zai gyara ba Allah ya sa fushin ya kare a kansa ba akan talakawa ko al'umma ba talaka zuwa sama gaba ɗaya ne da ku Allah ya bamu ikon gyarawa gaba ɗaya subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta